Batula, Batula, Batula. Zahra'u tallafa min aiki na ɗauko ki agaza min. Zahra'u tallafa min karki bar so ya kada niyya. Ƙaunar wuce gayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so fushi ne ta samu komai. Ƙaunar wuce gayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so fushi ne ta samu komai. Babuwayin da ya yi zati ya ƙage siffa ya sa a suna. Alhayu kai ke tasarrufinta ya maka shigun mahaifiyana. Ba ni dama cikin faɗar ku da bin ku ta zamin hankalina. Tsira abinci alakalin kawa wanda dan shi ka fidda rana. Silata hasken wata da Zahara zuwansa ne mun ka gane suna. Sahabbansa dukka sanya ba za ni bar ɗaya cikin yabona. Abubakar, Umar, Usmanu da Ali ƙarshen ƙure batu. Ƙaunar wuce gayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so fushi ne ta samu komai. Bani ƙarfi ka bani dagiya cikin yabon kara aka safani. Gamon katar kai mun da kai ya Ubangiji na ka tsarkake ni. Bani kariya ga masu sharri domin isar gausu na kula ni. Ka ɗauki murna ga masu kina domin isar gayatul muradi. Kudubul makatumi sakin da Rabbana bai kamar ya shi ba. Ka girabin sirrukan wulaya da kai mazaje suke ta tuba. Katimin katabi mutaha ka kure muradin su shugabana. Sannu sannu yake ta yi ma ka bani sirrin ka shugabana. Ƙaunar wuce gayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so fushi ne ta samu komai. Ya uban duka mai uba gausu ne uban marasa uba. Ƙaddarin rahamar ilahu ku yayyafo mun biɗa gaba. Sun ma'aiki da ahalinsa muradi ka tattare gaba. Bani dama waƙin da zan yi ya samu kaiwa ga shugaba. Sannu sirri na barhama likitan jikina da zuciyata. Hadimin Failatu Tijani sirri na barhama ta kamata. Sayyadina Isma'ila kun ji garkuwar jiki da fata. Rabbu ƙarai mai ya taka kaja da kwanansa shugaba. Ƙaunar wuce gayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so fushi ne ta samu komai. Sannu tsokar jikin ma'aiki sarauniya kamila cikakka. Son ki wallahi dole ne na faɗi ma sannu tsarkakakka. Mai cikar kyau da kyau ya gaida mumina sannu ɗaukakakka. Son ki sai mai cikar rabo, makiyinki ba zan zama da shi ba. So ganin ki idaniyata su ji take min ki tallafa min. Na so rubutun yabon ki umma rashin sani ke ta rikita ni. Na so na yo zantukan ki umma wasa ta ɓuya suke ta yi min. Na kawo ƙarar su gunki umma rashi a gunki ban san da shi ba. Ƙaunar wuce gayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so fushi ne ta samu komai. Sannu farko sannu ƙarshe sannu filin ƙure ganina. Sarari kwalliyar sama'u ku ne kuke ta zanen zarina. Tanadi ajiyar marar shi kyauta da ku an kamata suna. Ya ambato ku muke ta nema ku ba mu kyautar da ban
kyautar kina razanar da niyya. Kausara ke kike rabo shi yasa a kyautar ki bani sanya. Da na shayar da ni da hannun gidan isar alima aliya. Ƙaunar ku sigayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so ku ne ta samu komai. Mai bidar da Mahamudu idan ya ganki ya samu komai. Na rike ki riko da gaske ki sake bani abun da bai mai. Lamuni na zama da ku a gidan ku fadar kikin fi komai. Sun fito ya zamo ibada ba za a jefa da ba da ke ba. Kai da ke murmushin ilahu farin cikin Mustapha gwanina. Sanda hasken wata da rana ashe da ke an ka ba su suna. Ba a nema da ke a ce an rasa hakikar sufa da suna. Arfa sannu abida zahiri ba zai bayyanar da ke. Ƙaunar ku sigayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so ku ne ta samu komai. Tahira madahuriya kashifa azima kin zarci komai. Ba ni son kiki tsaftace ni a hallarar kiki bani komai. Kimin kwalliya da ƙaunar ki sun ki guna ya zarci komai. Dan marar kariya ki bani ba zan ji tsoron mahassadi ba. Rabbi bai ƙage masani wanda za ya san ainin Fadima ba. Rabbi bai waɗan adan ilimin da zai san ki ko anan ba. Wanda duk ya zamo masoyin kina na ba zai yi fargaba ba. Kimin da isar Sama'ila Zahara ba dan yabon da na yi ba. Ƙaunar ku sigayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so ku ne ta samu komai. Suturar Sayyidi Hassan na gani ni ma ki suturta ni. Ya uwar Sayyidi Hussein karɓaɓe ni sakar ada kushe ni. Dan isar Shehu Barhama, dan isar tsayin Shehina Tijani. Ya yi kunci da damuwa ban abun da baki ba zai faɗa ba. Bani nan bar yabo cikin hadiman kiyana na zuhuriya. Ki kula min da rayuwa ta fito shi duk ramukan kiyayya. Kibin garkuwa da ke dan isar kiya siffatul aliya. Dan irin tsayuwar ki Zahara cikin halittu ki bani nima. Ƙaunar ku sigayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so ku ne ta samu komai. Zahiri ya yi rantsuwa zahiri ba zai gane Fadima ba. Baɗinin ki ba zai kwatanta Zahara uku a tamba. Faruwa ma da ke ta fara na fari ma ba a sanar da su ba. Ga ki ƙarshe cikin tajallin ki ga sani bai sanar da mu ba. Sallama ta gare ki ya wadda tsarkaka ce ta tsarkake ki. Sallama ta gare ki ya razika azartar da ni da kanki. Sallama ta gare ki ya adila faɗa ce take faɗar ki. Fadima amsa sallama ta ki ce ba zan bar ado da ke. Ƙaunar ku sigayatul muradi, farin cikin zuciyar halitta ta so ku ne ta samu komai. Sallama ta gare ki yana na mai rabon ɗaukaka da girma. Sallama ta gare ki yardar ki Fadima shi nake ta nema. Sallama ta gare ki kyauta halin ki to Zahara bani nima. Ba a nema wajen kiyana da aira shi ba a jinki ne ba. Sallama ta gare ki zalla ziya yaƙini da ihsani. Sallama ta gare ki ya Fadima ina so ki ban mazauni. Sallama ta gare ki babban guri da ba a yi ma makani. Ya Karima ki bani girma a son ki ba dan yabon da na yi ba.
mai bida sai ya dakina ba shi har da ma wanda bai bida ba, mai kujera a hallara babu wanda bai zo bida ga ke ba, zuciyata da ke ta saba na san ku ba za ni sha wuya ba, da faɗi ma dan tsayin Husaini haɗa Hassan a gaban Batula, dan isar sirrukan Tijani ki karfafe ni ki ban kamala, na fake da isa ta Gausu ki bar ni fadar ki Zuhuriya, ki bani kariya da kin ka baiwa Sama'ila ban bida kaɗan ba. Wadar kusi ga yatul muradi farin cikin zuciyar halitta ta so kusi ne ta samu komai. Sayyida Sani ta kabirki a nan gurin ba sani garan ba, sayyida karbi dukka roƙon da na yi ba dan yabon da na yi ba, Aisha yara hadima ce gidan ni ban bida kaɗan ba. Allah ka ninka dubun salati ga shugaba gayatul muradi, alai sahabbansa dukka sanya domin su ni ko cikan muradi, da auliya masu goge nafsu cikin su daini nake zumuɗi, da sayyadi mai ƙure tunani a son hukun ba shi ba kaɗan ba. Yes.